Yes. Damia. Aisha. Zonga na ko so zanga. Anyo ndile yesha. Mara punya na tudol usan ma bakawa ye yongo zanga. Hindi yar banda da Ai to. Antire. Na kana buna ma biyo. So kun fa na alhamdulillah. So doctor ma wala na ti de ntiche. O kana ale o sabla tima ba. So yin chan ya no ta da. Okay. Na Aisha ayingo biyo. To da so ntia tinkana ma lafiya ntia bayan tun kunya da lafiya ma ne shama da malla da fila kama Aisha mino tuzo da sukurma da zalla swal bi biyan zalla swal ntia mino de mabiyo yala daune da wune o tima yala fa kayal mana kama da tunan bama lehe dene to kan shirnya kama yal ma wannan yale zo mbor nan dila Aisha min sohini shukruma ka bacan hal na university na yulba ka bacan university na mu gafara Allahu akbar alhamdulillah na din so na wannan na barka na palme niyama amin de dadamuna ba ay kulinya ka ne adadan pie mal muso ne shelle ka amal son se maratu ya na de na wannan tilada ai dum wona ma ai point na ba da wannan pa ya tiho donc ko bien yala de dole ya to anyim sra be wala no min ata wumni saruna ai wumli ya to ashara bien ka wumda le ka zone to sam biawo dama ino ngunguna tan mine susune yimble no be shakar la nye tal tan bama do men tam pamia anta pasiama les autres ku palam kunyara shi soro katien zang boktawa moya do men tan ne jo ayine dan ka ta pati jo ba yin tal yela de ya yin za ta tan ba ikatal tan ni kulan no shamgosa katana ngumla yetu atani na wani tilada da su dan zama panya la kusma ben na zama aba ba shana yi dwala ha kaman bole pa dama lirma ta santin ya be shak kamza woyo ya ar kamar tun kaman ba dis ma na usma mata ne kaman dina piano amizo ba ayatu ba yo ai wulin zan lirma zan gumlu to yan cham kan ne na ala ni no da ayeyo na ala ni no ama no yirna bi wo ko na kan ya bur na ya bina zaman na ka ta ba pompo ayeyo darwa ne jo na ko ma ko cha tan do imani ka understand ka ti yulu ni pokka ni uche ka no de bana kalma ka ngo ma gor kul saya ini no punya da baka ba ami be shakam ni jen ko kam ni swandro swala duo za wuya den tunre zel ko shem ngona tamal mzane fa bole faranda tamal mzane faranda be kamanti banne yi kuliyan ya po c'est bien pour les gardens aba haya pa ya jaha ashafu numbana udin kama tinta karshe labo koko shukuru ko mai to lambala mazin ka ku ya baba nan la'amna mazai ai dilla ke ta ba fiya bi jaka Trace la break ya sortir la office ai bicha nan ban suli we aba ma mu to komba de ça ga se ya to atli to duma madon ai na dinya la kama o kam na timma di shar di be sa ni la ni yalma
Ami. Na uchali ya nangbanyi. Inshallah. Na one tisuchi. Asha, zere mbaza swali. To. Aisha. Na tilada. To, ami. to ina hal Aisha min suyin shukuro no diya no le be ma hal ka bata pa university Allahu akbar mai oi alhamdulillah man na wuni Biniya ma din sho za ku ne gura ka bu ma sai ka we bu ma za ku ne ko ba da asibo inda mu ta mu da gun da lan kunya da harka dun na wannan mu man na wance ko nyamma can hariya man na wani tun ba shi so ko ta wannan mine su a juwa shamtar su wannan so to mu ka tabuwar ma ban sha an zan kan yala ayu nin da ci amina jiya zai don muni an ku tubi cika mino sa domin ni yarmo ma nyama mina bollinyet ababu don kunyete da ba kamar ya kwashan ya nugun dabli mi cer la ba an gabane kori non wula kori tuhalo zo ya ajiya ngun karbu mara ju'alatin dalir oyir da ba kat lalal hayru ma ya atriyan yale ya adriyan gina bisu na min nga kaman na min zanga ju fitina shan kare da fitina ma nya ga warna zilan nam kaman nam shantanti bisu ya ajiya ngun tan dalir la bara so ita amin sa ba kan kusa alai ba ka min shirko ba ai shirko in shaka ta zanga mamna na bihayinya ka bibi ba ka pa angel mama na wani so yiro kule wona ban ku shon mun ne ban dinya kula so kan kurko ha telefon in tuso pa an ko bala e kala ya ka anu wannan kamo da anu ya shako to mun dai nan karabu sa an kammala mu ma tabba aya so ku cilo da amma na wani son ya boy alhamdulillah da so dinya ban sha aka na kana tinye ya zo e biyan alhamdulillah Comme ça, je m'en photo. Manuel. Ai, Awan wazo. Din shanja ya. Tiji class abana. Uto ko pompuko. Nanka nazo ko kunya. Misalo man ma bu ma fu. Atari yitu kunyo tamsha kam kaman ululum ku jalan. Unsu ago kamilu mini ya nafsha. ai como la yurlum bala ayeromi Nura mani kunti shama ku do verse. aku yeromi ka to busa karmi mala musa yurlum bala love mala aku yoro na amburusha mala kasha One love one thing makuto yala. ma un min pensa ana shukuru mun ndi rabin shaka so aku yeromi beula La. Não quero te achar.
Yes, dar mamba. Amara. Guarda. Amaraga. Guarda. Asli. Nah, mana baru. Nah. Katu mana jawab. Kaulah ka Aisha ma ita ku ke na su yi kaulah. Ita ku kan na jo ta kan za Aisha wonye wo yi sir zo ke. Olha isso, ما يوم شغلنا ما مقاسم على الفون تاع ما فاهم لسه عايش. Não. Misalnya bukan, katu mana jawab. Susu. Subini. Muna ban shashin kun zaka. Zai kun ne ku shi kuma na ta tiye to shai. Wa ko je wa. Passar le man. Ai, kai. Ai tara ma bi. Oh, malala fi. Malala fi. Kuya yin kanade kayan yi da lafi ne ni sha. Malala fi. Man shakan barin fa. Hana jin ku yelma nirmin yana bambam dan yala ya kasa to. Ni bonin ban. Bin ba shamma. Wanya karin yala ya ma dai. Ya mala di marai abu. To yelma luna. Nja ni yisna. Nin ben ni gani. Forme kampan masakan. Gafa. Mine benda kan tam shalma yama nda pumpile sukur chena ma pale nye zawdula. Da wunu wo banu ma ntia banu lema kanti jene jishamba. Domin banu yulma kan chan sukur ha dinai. Tuma katlan tumma ya min daunza domin min daunin da kunye bibi shukurma rum pamala ma ko obamara ya no jigin shukuru no yulma zo o tuma kan min de daunza tumma amma ko to mun ya labe silmin tampulo kala tuma ma no tunune kala silmin tampulo di shama bela silmin tam ntele di zo di pa mani yanda ka babi ma nye o dawun banu mama so ko di na ni kan yaro ma un kam za ko mun kwe yan banu ma bala ma Oyo. ka ce Sai tara ma mun de ba ma dile. zo ma le ma ka biele mi ka tuzu Saya. Na un banam dadam ne wani ko to so da fashal din yana wani rizan ayi ta so. So ba bukata ita gaga an to zan ma ku kan ku san ta wani ma ku ba bukata. So ba mi bukata ita gaga da so ka pasara ma zan ma. So ya, da yana kaso. Mkwe champu kana kulu kanye da lafiya da ya shame Na tumara la. to na ndi so to ya kapa to wani lawe Aba. Yi ba ne Aisha. San kwani can ma. so yene ka shabe ya fa ne la au ne ta kaka So, na fungwaro. Qual será? Chama kazi swala kama. Chozal ma soga ya chozal ma soga ne za yogurt to ko malana mami na bor yogurt ba awle divai so yine Ocho, vou já ka ban.
Asa kan yo ko so. Asma. Bana hero ban sana ko tira bare ba abana da sha. Nin ko ne da zukura ban ba. Aisha, izo muna sani mi. Bewa. Wala saya. Sani mi dama de an ta a na pon kana na ta kama. Kace da ka yayi kama muna nyin kulshi ni sel ka ba tam kam na ko kare ba nyuna nyin kulshi ka ku yar ma mi chamba ku cham tu sala. Ami skuma. Okay, ya mo muna. Zono lu sandi man chai cham. Ami ba sha. Okay, pour man ya kanwa. Malla ben shaw la chaussée dans un roi. Kanya. So ko pour man. Ai, ma ben jamais. Bien zo. Komi mani. Aya boleh ba. Ninchwa. Ntuwa tata. Dipa nin sal sumun tabanya fle. Ka suba wuti ya. Ntuwa tata. Aba bole malnu. Zo malan ntuwa ma tira no lugul kamza. Ayiti bi ali la katiri ya. Aw maybe. Wondering yala mahalle mina yuru mahalle. La. Ninchuma ka zan palma la kawo. Yes. Man mi zan ba pale na una la kawo ndi pamile. Son kane. Dan sharan kan shi tamale. Brati an ninchuma na bin. An yelma ati tabla so. Di table na onde non sinya vele. Aisha. Aje kan so plaga pa. Kan so plaga. Ni bon den kunye ni mo aka ku mo ku pa na ku mula ni bash ku ma zo ami pompon de non kunye ben jardin ben chaque comme ça. So you have to be very very serious. Mai kana mun tabra ka bon non shi ko zanchire. Mun tabra na ku tan. Donc kunye shamba. So so bo na kama lo sha pour bien ka tamiyela ku borna adu we tamiyela bakalle nun tuma kati kar kabana kama in kanimane ama shini shi mun peni mane ntaba okay Aisha wala ka dan kullu na so ولا يا عدنا قدام كلنا زمان ولا شكرا هي ما من شكرا يا قدام كلنا زمان هو هنا بيتشالوا تكوتشالوا Aisha wala أنا لا عشان ما فنان how this one da ba nizam ma ta na za annabi zan ta ba ولا ama ai so yin أبغى نسمع هذا ولا تبلين جام tinchang gulma kan ما يبغى gulma يوم بلا جام أنا يبغى gulma to do nan kan na kan ما يبغى بلا جام Acha isso, amor. so milka zabruma to cha su da yawo na biyo cha su da ta kan da kumfo ta kan ya Galera. madura ti chan To, nada lafsana. أي ما كويا سوينو Ué, velho. كومي نو نيجي مو تامما Como não lhe gira das horas? Como não lhe gira, vou ler não dá.
kwa da kasha tikyawa Isma. Ai, Sucelia tá com a Isma vai um funira. Isma, deixa eu pôr no xixi. Vai, vou nada. يا أمنا كان من سعر وعين من كواسي أنا لا أفسر أماني جنا Ana bibi. Kanun da bo. Ka ba ni gwada yana kana Mawala tu shanga kan da bato na office din kan board nan bare inde nama. But at this time of the night can you never be sorry. Sabu be ka ba kutuna so kan iya tata ka ya cha. Je kai ta fola nan ya kana. Lalario. Mulai bima kasare ni yalan lab classes au me wo. Okay. I didn't know your job. Good night. Now Tibia. Mami. I love you. I love you too. Who is it? Dauli, Mane, Bookman. My brother. Yeah. You're welcome. Thank you. Kawamba. I'm going to know busy. Nakulde, de. Como ponka Mr. Yabua. Yeah, Mr. Yabua. Colma, hey. What do Colma? Oh, smart. Can you remember Yishin Jana and Tipaga, Katinya, Ding and Chansha? Anya, Dama, 25,000 Ghana cedis, meaning 20,000 Ghana cedis. Kuto yen. To the minute kunanka, the business woman. Mommy, 5,000 Ghana cedis woman. Ante, to basa bishanya. To kusa le pure sharp. There's a $10 lama. Well, I didn't tell the November. Yes. I am Correct. I mean, old man that are point one kid to one on to noon shama. To net is on the foot. Don't opportunity pay alcohol. Never trap on Pobala cow. I call me Shamba. I will say, so that book the canal. And you come not back. Shamba. The one I send a contract man. Okay. So I can't come you for you. Then to share. Because Mr. Yabu at the moment, and then Murder Gary, Mr. Zakaria. Then I cannot to relay 25,000 Ghana cedis, meaning 20,000 Ghana cedis. Kuto Yan. Thank you very much. So the minister, my is all last one. Yeah, because Mammy didn't cut it for you to show man. The more I mean, this is business. Yeah, it's business. Purely business. Exactly. Thank you very much. So,
break kaman din ma dikel ma okay za do chama ti di bentir gunane len tumbo so ka to poha ba yoge bisa ya bua no bisa zakara ya bisa kat ba su yan wala glis that's right akan ma ana ma fe yara la wuzo Kande ai utashan kun ismu zo da bai zo da bai kan bon ngira le kana ba min ya no shi to ya ko ne ya da mallar vilasa boy to ya ba misalu kuma ne ya ta min ya da ban shakto be kama no ko to shi really ko so pal wa bona to tsini kan to tishal be mi yara تو كنا بمين أنا شلت إيش عم بحكي الناس كوي أشي تو ما نيجي أنا كوين تمن شاتو وسوق بلدي أرني كمان إيرين بوسيت كات زعار دب كات معنا نيسنجلي باي ني توفين ما بيسكيت أبورا كان يفلاوي سيلدم بلوي دارز فوبلي نرابلي زانتو Osuni ampalebisi. Wenzo, to kule dala flowers min tofi na ngopolo. Oh, ni da boxes pant macho yani on kalma panin fuzeni. Asha. Ko ayer kama abchan la shukuma. Ai, ang man la John man jelala. Kudam len to kanyo yan filer shay. Mama ni jela. Ai. La. O ko kalma panin. Nyama ngoni fulwala mnyedi. Kudam le to. La. Oh. Dam le to kanyo. Oh, ya ka chemandana bula. Ni dal tu yang malu kalma panin. Ai. Dam. Wa ta chamo. Oh, la mi to kanya mi sari. Tuma beula na bema beula na alafi den da nan kaida da kana silmi tamma
bradi braba gon pare to jirme ka brama ka bago ma ka da yi sizane domin da bil ka tinye shirin sura yi siya pam to kan da pam man pam da dila mama ma mi simi ton di ye to ban mala shirin yel man yele shi lor moy zo da dila pam har bra paro makan dila ka be yogo on kan no ma bakoy dem pro to ya mama na da on ga faro pana mino na bi shakam kan yiro yo yisenna Alhaji Sango na wunje sugu na wannan mala bukata na wannan tilare da madi pangile yeto ashal mutu unda ni fo shal nomze ka yeto ashal ka sabu ka shal oi shin wanda pa oi Alhaji na wunje sugu aba wannan tilada mpa ya pamna tun shalan tum tama oi kan zan behla walsu wahala kam ta diya da mi ba mitin yan baso da man wacan ne man bara fu ya dan kala shamoma yiku en bela simsan dara ba mi dan ya shale dai fa bi da bulmoni yipolo in ya da hawshe wata to zo to wahala ma raya aya har zibba har zibo dara kwalin yala top 10 member na wannan malle ka bi ma ba oh bican la shukuru bican shukuru ba mala lafiya mu na go na wani fa ba mala lafiya to para mun ne mala lafiya mu ta para mun dabla ma da halal barka mun da ku kun mu hal shukuru ba da bulan cana uran ya da ku she titu ma kalan lafsi ba shukuru ma na wannan mu bukata don zo chaka su doya insha Allah la fo be sore don zo kan ku de yan karatu ke ka ban ka pala yi ku yan mal blessera aba wo no ya da isma gafra dule ma ambara da da muranya mun bora da mu kam na wani to da amma don zo don ko kana shambala ne labe a wani son tuma be ma ya kuma ni ko ba tuma ami kashi ku can mutum da to kauran ta sarka wannan da kula jiro ne ba da mutara It's a while and you're to us. Alhaji Sango ma mba mini portion nil hapana mbola shi hal mun tilahiya mani bepi wala karkara ayara Alhaji Sango di pa bisa lukmanu dahla barka ana fata mu bola na kana yilwa ya bisa lukmanu to ama ya ta pound rahi so kamza hamal alafimu ta pound na wuncin so kamza obin don't kunye shamia lahe nan na wonde am so wotama domi mai lahe yel yayi ni lahe yel lati yel yayi mpun nan ana kan kul yelma ba hu ka panin yar so ma so am la zafe dama okuna kan yilo bin sha kam
pang mangshal an pang tsmana on kon kon yar sun ban ni nan da na on tin sun ko yin shi ko ni nan kun kan ma me de nye shama de ni rinye nirbelana ka gbanye ka de so bani ande samu ma yi hamal sa o yi kono na te kya so bia so ba menzala kare dama marahiya tuzo pa mala rahma rahma na on de so ya yon ko bobti shama buru ya tala ma wumi na on na barkana dama ba kuma bana makai inde yimbo zo de kai nan iri shirka bol ma nan kana yi mamala ko na kan yelo ban shakam wayan she ko nimbilin ku fara ko nan na to dumune ya den non shama yin die mole de impelore la na won ta madan gar inshallah da ban ban ya ne albarka no den papun den kema da ku yona balam ko zo te puya ka zan pa bazan te kan na won ta inshallah na wona barka ka pa na dizan mira ma en changlo sa ko na dizan lo rezan ya ko aba da mo ya ne ama ede yin kwame mi gone ikuna na unga fara na kanate bi fuya na kanate fuya akem kan parma na za ama to dumla kule pu Aisha to Hello. Daw mani. Who? Accident. Central Hospital. Muni. Darma. Doctor Maria chamado do mais supa. Ula ko yandre da wi. Doctor Nrana chamado re damla. Nan da bumbo. Damla o semis bon les spinal cord. O shenina ma ba o shema. O shema den dam pa shema.One chang na non tom pam. Les autres barocos là, je vois. Alors, ne sais quoi ça on mal les barons. Barbada. Et abanao. Beaucoup là. Les autres te katiene chang baron na tanya. Aba. Swami kulina kana mkulo msasa. Kabu
you come here some boss bishop. No good to Bani juga kalah sih. Ani itu. Woi, dia punya bak, ulakan dia gitu. Woi. Now good. Nurse, mama. Você tá com nurse? Nurse! Você tá com nurse?